Ka gani muna yin sana'an nan, shi yana fita ya yi takalman ya haɗa da nafe, ni kuma ina sabulu ina kitso. Suna na Fadimatu Magaji, ni ce matan Malam Ibrahim Abdullahi, kuma ni ina da laluri. Mun kai shekara irin 9 hakan nan muna shigan na 10 da aurenmu. So alhamdulillah, kuma Allah azurta mu da 'ya'ya guda 4. Sunana Ibrahim Abdullahi, na kai shekara 10 da koyon sana'an takalmi. To kamar irin sana'an da ni nake yi, ban ce shi mijina depending a kai ba. To da yake mun ɗauki sana'an nan muna ba da ƙarfin gwiwa a kai, ba ma kashe jiki, mun mai da shi tankar shi ne hanyar da za mu ci abinci da mu da iyalinmu da rufin asiri. Da shi dai muke biyan haya, school fees, wani damuwa, rashin lafiya, laluri, har mu taimaka ma 'yan uwanmu a cikin sana'an da kake gani. In na samu kwangila haka ko ɗan kwantar kafa 10, kafa 15, tun daban da inda zan je in yi, zan zo gida ne. In zo in wa mutane abun daban da shi, irin su keken ɗinki, su inji zan je in biya a goge mini in dawo in yi. Kuma abun ban samu kwantar ba har nafe ina fita, zan lallaba hakan in je in karbi sojan nafe a harba ni, in je in buga half day, wani lokaci full day. A haka dai muke ta rayuwa da iyalaina. Kalubala ka san dole ne mutum yana da disability a jikin shi, ta yanayin fannin rayuwa da mu da 'ya'yanmu akwai shi. Don za ka ga wani idan ya ganka da ciki sai ringa mamaki, to ma mai kafa yaushe ya kare bare kai daya. Kuma yanayin mu'amalar 'ya'yanmu, wani sai gani to su ga su suna da kafa, kuma yanayin gudanar da rayuwar yara sai a hankali, amma kai kuma gashi da na ƙasa, kuma kana iya kama yaron ka komai. Don na ta samun challenge, a'a yan uwa su ce to kai dan in baka da lafiya wa zai dauke ka, zai dan rike ka, waye zai maka kaza, waye abokanaye ma haka. Na ce a'a ni babu, har ma gani suke wayansu disabled namu din suna ganin cewa ni din nan yaudaranta nake. Sai nake cewa a'a ni tsakani da Allah nake, don ni abun da na sa a raina din nan shi nake yi, in tausaya yar uwata mu zanna shine. Kuma yana da kyau a kai 'ya mace ki dinga sana'a, saboda yana cire mutum takaici, musamman kai da kake da nakasa. Idan ya kasance kullum bani ko a wanda kake mu'amala da su za su gaji da kai. Ni ba na jin cewa ma ina tare da mai bukata na musamman ne a rayuwa na a yanzu. Kuma ko ina na je a duniya ba na jin wai a nuna ta a matsayar matata, ba na jin shayin wannan. Daɗi nake ji ma yanda Allah ya haɗa kanmu da ita, har muka tara yara haka, to me kuma mutum zai ce. Kuma alhamdulillah ana nan dai ana lallaba rayuwa.